haka wanda yake zaton shi ya karaya musamman yan birni ba mu ji daɗin abin da ya faru ba wanda ya san wannan karan ba zai iya cin uwan ɗan kwakwasi a wani zaɓen ya sauka ya tafiyarsa ka bata wani lokaci wannan zaɓen ba mutunci ba sanin ya kamata duk wanda ya rashin mutunci za mu rasa rashin mutunci za mu ci uwarsa da adawa ba abin da ya sani banda ka bashi kashi ka ci uwarsa za ka mai girma gwamna muna tabbatar maka a madadin 'yan jam'iyya ko shugabannin jam'iyya 'yan birni abin da ya faru an sha mu mun warke za ka ga yadda za a filin zaɓe mu ma 'yan birni ne kamar kowa ba mai kuma zare mana ido ba mai kuma zuwa mana waso su haka ne kun yadda ba za kuma ba mu kunya ba ba ku dai koya su kuma mana baya ba ba na su kuma mana habaici ba ba ni kuma ba na kaji